أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko na dawowa a cikin wannan hili mai tare albarka, hili da muka sa wa suna likitanci a addinin musulunci, wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Farmasi Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce kufantawa. Yau yawmul khamis, yau jeudi ce ainihin wato wadda ta yi daidai da 12 ga wannan wata mai albarka, wata na 12 na musulunci shine zulhajji, kenan 2 ga sallah. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina shekara 1442, wanda kuma ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, wata na 7 ya kwana 22 miladiyar aihuwar annabi isa ɗan maryam 2021. Allah ka taimake mu. Maudu'inmu na yau za mu gabatar da shi ne akan mahiyar fawa'idu al-kurkum. Menene fa'idodi da Allah maɗaukakin sarki ya saya a cikin kirkima? Menene ake ce ma kurkum? Wannan shine kurkum, kun ga yanda yake, kun gansa haka kurkum yake, ba asalin magina ba wadda mutane ga ce ma suna ganin kamar ita ce, a'a, kun ga yanda kurkum yake. Shi kurkum haka na yake, ana fahimta, kuna gani gashi. Wannan shine kurkum, kirkima. Idan aka yi garinta kuma yana komawa ya kasance haka, kun ga yadda yake masara shar. Yana amfani sosai wajen warkar da cututtuka masu yawa na rashin lahiya, kuma ɗiya mata suna amfani da shi wajen gomash, kyautata lahiyar fata, musamman ma in ana cikin biki na amarci. Alkurkum shi dai kirkima wahid min anwa'il buharati aw tawabil, ɗaya daga cikin abubuwa na yazuzzuka, wa yusamma alkarkab wa za'afaran alhindi, ana fahimta, ana ce masa kuma wa zar'i wa yastakhdimu minhu aljazur, ana amfani da iccensa. Wa huwa min a'ilati zanjabiliyati, yana daga cikin 'yan fami guda da citta da kurkum da holjan, duka 'yan fami ɗaya na. Wallati tahsinu laun, wanda suke kyautatar da launi wa nakahatu ta'amu, da ɗanɗano na abinci. Wa ya hata wuya alkurkum alal karmin, lalle ne a cikin kurkum akwai sinadarin karmin. Wa midadat al-oxidate, akwai sinadarin al-oxidate, wasu sukariyati, wal barotinati, wal aliyaful ghazaiya, wa vitamin D, wa vitamin K, wa vitamin A, wa niacin, wal amlah al-ma'adaniya, misal al-calcium, wal potassium, wal sodium, wal magnesium, wal hadid, wal zinc, wal nuhas. Wa yasta'milu al-kurkum, ana amfani da kirkima kazalika lisbagati sha'ar bil launin asfar, dan abin nan rina gashi ya koma masara. Wa yahduru mashrubul kurkum, ana halarto da abin sha na kurkum bi idafatu mulaiqatan saghira, a sa karamar cokali min matsahunil kurkum, na garin kurkum, ila ka'asun min al-ma'u, a cikin ruwa tafassasu al-mugalla da aka tafasa li muddat 10 daqa'iq, wanda aka tafasa minti 10, summa yushrabu ba da tasfiyatuhu, sai a tace baya an sha shi. Wa yumkinu tanawalu mulaiqatan sagiratan min al-kurkum madahuna ma'a ka'asan min al-ma'u, ana iya ɗibo kuma ƙaramar cokali ta kurkum a zuba cikin baki, a sa kofi guda na ruwa sai a hada. Wa wa'idu al-kurkum lil jism, lalle ne akwai fa'idodi ga kirkima ga jikin ɗan adam. Mukhlisun lil kabd min as-sumum, ya amfani da kurkum yana gusar da guba daga anta ɗan adam. Mujaddad li khalayal kabd,
yana sabunta hanyoyin anta. Muhsinul lil hadam ya amfani da kurkum yake taimakawa wajen narkar da abinci. Taridul lididan ya amfani da kurkum yake korewa tsutsotsi a cikin ciki. Munzimul liddaurati shahariya ya amfani da kurkum yake daidaitar da tsarin al'ada. Waƙi min al-isabata bi sartanil prostate wal colon lalle ne yin amfani da kurkum yake zamowa rigakafi daga kansar na prostate da kansar na colon. Mukhfidul lidagati dammul murtafi ya amfani da kurkum yake sauke hawan jini. Mu'alijin lil huruq wal tihabati ya amfani da kurkum yake magance kuna wuta da rashin lahiya. Waqi min mard zahamir ya amfani da kurkum yake zama maka rigakafi daga rashin lahiya na zahamir. Waqi min sirtani thadai ya amfani da kurkum yake zame maka rigakafi daga kansar na nono. Muqawwili jihazul mana'ati fil jism ya amfani da kurkum yake karfafar da garkuwar jiki. Munshidul lil kabdu ya amfani da kurkum yake nishadantar da anta. Wa taridul lismum min al kabdu ya amfani da kurkum yake korewa guba a cikin anta. Waqi min al isabati bil amradi ya amfani da kurkum yake zame maka rigakafi daga cututtuka na ainihin wato rishin lahiya. Atilin lilfitriyati wal jarasim wal firosati ya amfani da kurkum yake kashe ƙwayoyin alfitriyati wal jarsum wa virus kenan. Munzimul limustawa sukkar fiddamu ya amfani da kurkum yake daidaitar da sikirkin ɗan adam. Midadan li khalaya sirtaniya ya amfani da kurkum yake kashe hanyoyin kansar a cikin jikin ɗan adam. Mani'un min tajallatud dammu ya amfani da kurkum yake hana dunkulewa jini a cikin hanyoyin jini. Mukhlisun min mashakilid daurati shahariya ya amfani da kurkum yake kubutar da mutum daga matsaloli na al'ada. Waqi min al-isawati bi talyifil qabd ya amfani da kurkum yake zama rigakafi daga lalacewa anta. Munshidul li jihazil asabi ya amfani da kurkum yake nishadantar da na'ura mai kula da jiyoji. Munshidul lid dauratud damawiyya yin amfani da kurkum yake nishadantar da na'ura mai kula da jini. Waqi min sirtanil jihazit tanasiliya ya amfani da kurkum yake zamowa rigakafi daga kansar na tsiraici na mazantaka. Munzimul lidajarata hararatu fil jism ya amfani da kurkum yake daidaitar da zahin jikin ɗan adam. Muhdi'ul lil a'sabu ya amfani da kurkum yake kashe rishin lahiya na jiyoji. Waqi min al isabati bil influenza wa zakamu ya amfani da kurkum yake zamowa rigakafi daga rishin lahiya na majina influenza da zakam majina hanci. Fawaidu al-kurkum lish-sha'r akwai fa'idodin da Allah madaukakin sarki ya saya ga kurkum ga gashi. Musa'idun ala numuwi sha'r yin amfani da kurkum yake taimakawa wajen fitowar gashi. Mu'alijin li furutur ra'as ya amfani da kurkum yake magance larura ta kai. Munshidul lidawratid damawiyya fi furutur ra'as ya amfani da kurkum yake nishadantar da na'ura mai kula da jinin ɗan adam ga kwakwalwa. Muguzili basilatish sha'r yin amfani da kurkum yake gina hanyoyin gashi. Mu'alijin litasaqitish sha'r ya amfani da kurkum yake magance kakkarewar gashi. Fawaid al-kurkum lil bashara akwai fa'idodi ga kurkum ga fatar ɗan adam. Mu'alijin lil basur wa hubbush shabab wan namsh wal qalb ya amfani da kurkum yake magance wa basur qurarraji wa hubbush shabab da butan damur wan namsh wal qalb da dukkan abin da ya shahi lalacewar fata. Muqallal min ifraz ad-duhun min al-basharati ad-dahaniyya ya amfani da kurkum yake hana bayyanuwan maiko da yake hawa a fatar ɗan adam. Murtibu wa mu'ilmu wa mu'aqqimu wa mubidu wa musfa lil bashar yake ni'imtarwa yake tacewa yake farantar da fata ta ɗan adam. Murdibu wa mu'aliju lil basharati jafa ya amfani da kurkum yake ni'imtarwa yake taimakawa busassar fata. Mu'aliju lil tahabati sawda'u tahta al ainaini ya amfani da kurkum yake magance bakin da yake hituwa ƙasar idanuwan ɗan adam. Midadu wa qatilul lil jarasim ya amfani da kurkum yake kashe ƙwayoyin jarsum tare da lididan ya amfani da kurkum yake kore tsutsotsi. Mukhlisun min ash-sha'r za'ir fil wajh ya amfani da kurkum yake kubutar da huska daga gashi. Mu'alijin li mashakil al-jildi ya amfani da kurkum yake magance matsaloli na fata. Muqawamun li taja'id al-wajh wa alamat ash-shaykhuha ya amfani da kurkum yake magance at-taja'idi lalacewa ta fata wa alamatu shekuha da bayyanuwar tsuha. Muqashshirun lil khalaya al mayyitati fil bashar yake kwalda matattar fata ga jikin ɗan adam. Mu'arijin lil tihabatil jildi ya amfani da kurkum yake magance rashin lahiya na fata. Mu'arijin lil ikzima was sadafiyya duka matsaloli na fata. Fawaidu al-kurkum lirrajim akwai fa'idodi ga kurkum ga rage jiki. Mukhlisul lil jismu min ad-duhun ya amfani da kurkum yake rage jiki.
abin nan maiko kenan. Muzidul litamsilil ghazai yake ƙara sinadarin tamsilil ghazai. Muqallal min ash-shahiyyati lit-ta'am ya amfani da kurkum yake kadantar da afeti. Muqallal min takunu duhunu fil jism ya amfani da kurkum yake hana taruwar kice a cikin jikin dan adam. Al-amrad allati yu'alijaha al-kurkum magunguna da warakoki da ake samu idan aka yi amfani da kirkima la sa'atil hasharati cizon kwari asarul hadam kumburi iltihabu sha'abul hawa'iyya rishin lahiya na hanyoyin sheda al-iktabu wal humma masassara mashakilul mirara masu matsalolin ezai al-imsaku masu kumburi al-ishalu masu zawo as-suda'u masu ciyon kai alamul mafasil masu ciyon gabobi qurhatul ma'ada masu kurajen ciki qurhatul isna ashar babban hanzaya in tana da kuraje iltihabul ma'ada rishin lahiya na tumbi wal kolon da kolon almagasi masu fama da ciyon ciki ar-rheumatism masu fama da emasi duka waɗannan cututtuka na rashin lahiya in ana shan kurkum ana samun waraka da izinin Allah. Adrarul kurkum ana iya samun cutar wadda ake iya samu ga kurkum in aka yawaita shanta. Yajibu adamul iksar min tanawulul kurkum lil hawamil bai kamata ba ga mace mai ciki ta yawaita shan kurkum. Qarai uksar al iksar min tanawulul kurkum alamar dul mirara yana yin tasiri yawan shan kurkum ga wanda yake da rashin lahiya na ezai. Yajibu adamu tanawulul kurkum liman yatanawala adawiyatu tumi'ul damu bai kamata ba wato mutum ya sha kurkum ga wanda yake shan magungunan gudanar da jini. Wannan su ne mutane kashi uku waɗanda bai kamata ba su ainihin wato yi amfani da kurkum. Al'inayatu bil bashara har yadda ake kula da fata. Al-kurkum ana amfani da kurkum lina darata basharatika wato don sanya fata ta yi kyalli. Ana fahimta ko? To shine yake ta khalid kurkum wal arzi al matahuna ana hada hadi na kurkum da ainihin wato arz abin nan shinkafa shine ce mul'iqatan sagira kurkum zaka samo cokali guda karama ta kirkima mul'iqatan sagira arzi matahuna za a samo karamar cokali ta shinkafa gari de mul'iqatan sagira zabadi cokali biyu na madara sare an gane ko qataratu zaitun za a bada tattatab guda uku na ildolim. Tariqatul amal hayya da ake amfani da wannan haɗi ga mata wajen gyara fata. Ikhladil makunati ma'a ba'daha al ba'd zaki cakuɗa wannan haɗi ga cokali ta kurkum garin shi ga cokali ta shinkafa gari ga cokali biyu na madara sare ga tattatab guda uku na man zaitun sai ki kwabe su wuri guda sai ki shahe ga huskar su ki bar su bushe tsawon minti 30 sai ki sa 'yan ruwa masu zahi sai ki wanki ki rika nanata wannan so biyu ko so uku a cikin sati zaki ga yadda fatan ki take haske tana kyalli tana ba da kala da izinin Allah. Alkurkum wal halib siffa ta biyu ana amfani da kurkum da madara mulaiqatan kabira wato halib cokali babba ta madara mulaiqatan sagira kurkum cokali karama ta kurkuma mulaiqatan sagira asalin nahal cokali karama ta zuma mulaiqatan sagira zaitun cokali karama ta ildolim man zaitun kenan. Tariqatu tahdir hayya da ake hada wannan goma ikhladil makunati ma'a ba'daha wato zaki hada wannan haɗi sai ya kame junansa ya zan kamar tuwo sai ki shafa ga fataki limuddati 25 daƙiƙa minti 25 sai ki sa ruwa ki wanki insha Allahu wannan ita ma hayya ce wadda in kina yi wannan ko so bi a cikin sati zaki ga yadda fataki za ta kyawo da izinin Allah. Alkurkum wan nasha wa ma'il warda ana iya hada gomaj na kurkum da garin masara da ainihin wato ma'ul wardi ana fahimta mul'iqatan sagira kurkum za a samu karamar cokali ta kirkima mul'iqatan sagira nasha za a samu karamar cokali ta garin masara mul'iqatan sagira ma'ul ward za a samu karamar cokali ta oros. Tariqatu tahdir hayar da ake hada wannan hadi ikhladil kurkum ma'a nasha wa ma'il ward zaki hada wannan kurkum da garin masara da ma'ul ward ki cakuda su wuri ɗaya ki garwaye ki toto sai ki shahe huskaki limuddata 30 daqiqa sai kai minti 30 an gane ko suma ishtafi wajhaki bil ma'u al barid sai ki wanke huskaki da ruwa masu sanyi karar ma suke marata usbu'iyyan
za ki rika nanata ko da so ɗaya ko so biyu a cikin sati. Wannan ita ma wata hayya ce ta musamman wadda take taimakawa game da lahiya ta fata wajen ɗiya mata. Ana iya samun kuma cokali guda ta kurkum, garin kirkima, a samu kashi ɗaya daga cikin 4 na ƙaramar cokali na daƙiƙi zafaran, garin zafaran. Ana fahimta ko? Sai a samu cokali guda ta madara. Ana fahimta ko? Sai a samu cokali guda ta man zaitun. Ana fahimta ko? Sai a samu ƙaramar cokali ta garin lalle. Hana lalle kenan. Wannan gomashi ne na musamman ga mata amali. Kya samu kurkum, kya samu garinki na lalle, kya samu ainihin wato madara kya zuba, kya samu man zaitun kya zuba, kya samu garin zafaran kya zuba, sai ki garwaye su. Za ki iya goma cikin hwata ki gaba ɗaya duka jikinki. Bayan minti 30 sai ki ta ki wanka. Ki riƙa yin haka nan koda so ɗaya na a cikin sati, abin a cikin ini. Ki sati guda, in dai mijinki ya zaka zaki ga wallahi sai ki ɓace mishi. Sai ya ce ayya ko wanci ba shaye-shaye na ki koma ba. Ba da kike shafawa. Akwai gomashi natural wanda yake hitowa da hasken fata ta yi kyalli ta yi kyau ba tare da cutarwa ba. Kuma a cikin sauki duka ba a wuce a kashe jika 5. Kuma na jika 5 kin nan zaki ta yi sai fata ki ta komo normal. An gani ko? Saboda haka wannan duka hanyoyi ne da ake amfani da kurkum. Yana da matukar amfani wajen magance larura ta ciwon gaɓoɓi idan aka sa shi cikin madara ana sha. Yana da matukar amfani wajen matsaloli na ƙwaƙwalwa da rashin tunani in ana sa cikin madara ana sha. Azun sihatu jihazu tanaffasi yana da amfani ga na'ura mai kula da sheda a gaggauce. Yusinu amaliyatul hadam yana narkar da abinci. Yusinu alkurkum alhalib sihatul kabdu. Aka rika zuba kirkima cikin madara ana sha yana kula da lahiyar anta. Alkurkum alhalib yuqawi jihazul mana'i. Ana zuba kirkima a cikin madara ana sha yana karfafa garkuwar jiki. Alkurkum alhalib li khasaratul wazn az-za'id. Ana sanya madara a cikin kurkum ana sha yana rage jiki. Li taqawiyatil izam wal asnan saboda karfafa kashinka yayi karhi da hakorinka ana sanya madara da kurkum ana sha. Alkurkum alhalib yuhalib ala mustawayatus sukkar fi dam. Ana sanya madara cikin kurkum ana sha yana kiyaye maka tsarin diabetes kinka. Yusaidu fi ilaji wa man al-arqu yana taimaka maka wajen rashin bacci. Yu'azziz al-kurkum al-halib sihhatul qalb. Kirkima da madara ana shan su yana kula da lahiyar zuciya. Ana fahimta ko? Tariqatu tahdir kurkum al-halib al-mashrub zahabi. Kina ana hada madara da kurkum sai a sha. Yaya za a yi? Za a ɗibo madara, a ɗibo ko da ruwa na masu zahi. An kada madara sai a ɗibo ƙaramar cokali ta kurkum sai a garwaya sai a sha da sahi. Ai haka nan da murici. Ko emasi ko rheumatism ko ciyon gaɓoɓi ko ciyon jiyoji ko matsalar zuciya da sauran duk abubuwan da muka ambato insha Allah za a samu waraka da izinin Allah. Wannan su ne fa'idodi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saya a cikin kurkum. Allah ya amfanar da ni da ku gaba ɗaya a cikin wannan nasiha. Menene kurkum? Wannan shine kirkima. Kun gane su. Kun ga yadda na gwada muku su ga su. Haka suke. Ga su. Kun ga hannuwa na ma har su yi masara. To kun ga yadda shi. Wannan haka na kurkum take. Ba magina ba. Haka na kurkum take. Kun ga yadda kurkum take. Ita kuma magina aika mace tana take ko? To wannan shine. Kun ga garin ta gashi. Wannan shine garin kurkum. Kun ga yadda hannuwa na sun kai masara. To haka fatan mace ta koma ta koma kyalli ta koma masara ta koma wara gashi nan dai kawai in ana amfani da shi. Allah ya amfanar da ni da ku gaba ɗaya a cikin wannan nasiha da fatar za a yi amfani da wannan bayani a yi ƙoƙarin taimaka ga 'yan uwa musulmi maza da mata da suke cikin hanyoyin sadarwa daban-daban domin mu amfana da likitanci na addinin musulunci wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Farmasi Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa karce kufantawa. Domin neman ƙarin bayani ko tambayoyi akan lahiya ko neman magunguna da warkar da cututtuka na rashin lahiya za ku iya tuntuɓa Farmasi Islamic Rahama akan waɗannan lambobi 96 67 99 43 ko 90 30 65 26 ko 94 85 79 39 ko 93 88 27 30
ko ku hau a shafi na YouTube domin haɗuwa da dukkan nasihohi da nake gabatarwa wayanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lahiya sama adres kina da za ku rubuta Malam Hassan Akkadi ko a YouTube ko a Chibimat ko a Google, duk inda kuka rubuta waɗannan haruffa da kyau za ku ga an haɗa ku da jerin nasihohin da nake gabatarwa wayanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lahiya. Ko ku same ni a nan ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa, Farmasi Islamic Rahama, duk abin da kuke nema na magunguna don warkar da cututtuka na rashin lahiya, tabbaci hakikan za ku samu magungunan su a nan Farmasi Islamic Rahama idan kuka tuntube mu daga kowane yanki na duniya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.